ta bakin shugaban masu kungiyar keke NAPEP kenan na ƙasa da ke kudu maso yammacin ƙasar nan a hiranmu da shi. Sunana Alhaji Usman Buba Goza. Shugaba ne na ƙasa gabaki ɗaya na 'yan masu keke NAPEP da OKADA. Na Najeriya gaba ɗaya. Yawwa. To alal hakika magana ta gaskiya batun maganan yajin aiki muna ba da goyon baya 100%, muna ma cikinta. Muna ma cikinta tsundum, muna ma cikinta. Dan da mu aka yi kuma da mu za a yi. Dalili kuwa a nan shine ban ga dalilin da an ce Najeriya kasa ce guda. 'Yan kudu suna da 'yanci a arewa, 'yan arewa suna da 'yanci a kudu. Amma abin da yake faruwa a yanzu an mai da 'yan arewa a kasashen kudu yadda kasan kiyashi haka yake ganin su. Sun manta kuma da cewa kamar yadda mutanenmu suna neman arziki a wurinsu, su ma haka mutanen suna neman arziki a wurinmu. Amma mu ba ɗabi'a mu bai kai ga cewa mu musgunawa wani ko mu ci masa mutunci ko mu ce a kashe shi da duk ko a lalata dukiyar shi, a'a. Bukatar mu zaman lafiya. To magana nake gaya maka a yanzu haka ba zan iya lissafta maka iya wa'anda aka lalata musu dukiya kamar keke NAPEP. Yau keke NAPEP tana kusan miliyan 1. Amma ba zan iya lissafta maka yadda aka lalata su ba. Haka kuma masu 'yan OKADA. Wa'anda suke zuwa wurin nan fa, wa'ansu da suke tafi 'yan arewa da suke wurin nan ba wai cewa a'a sun fita wani kasa ne daban kuka a'a Najeriya ne. Wani ya baro gida ya sai da gona ko ya wani abu ya je can ya saya keke NAPEP ko ya saya OKADA dan ya nema ma ya kare wa kanshi mutunci. Amma kuma sai an cewa shi ba dan kasa bane ko shi ba abin ba a kona shi wani a kashe wani a yanke. Kaga yin haka bai da daɗi. Kuma dalilin da yasa zamu je yajin aikin nan, magana ta gaskiya tun da wannan abin yana faruwa ko Northern Consensus Movement kungiyoyi ne kusan 500 da wani abu wanda muka haɗa kai na cewa to mu ba za mu ɗauki doka a hannu ba, amma ya kamata mu sanar da gwamnonin wa'annan wuraren ko suna da sane ko ba su da sane ga abubuwan da ake mana su tsawata a wurin nan. Magana da ke gaya maka wannan idan za mu nuna maka takarda wanda an sha raba musu gaba daya ba iyaka, ba wani gwamnan da ya fito ko ya tashi ya ce akan cewa a'a lalle ne bai kamata a yi ma 'yan arewa haka ba, sun kyale mu. Suna ta kamar a namu gani kamar suna goyon bayan abin da mutanen suke a wurin. To kaji dalilin da ya zama ka to ba mu ba za mu dauki doka hannu ba ma zuwa yaki, ɗabi'ar mu arewa ba mu ci ma mutum shi ko mu dauki makami ko mai ajiya yaki ba, a'a da ruwan sanyi za mu yi abin mu. Shi yasa muka kai kasan cewa za mu je yajin aiki. In lokacin ya zo kenan duk za ku kaura cewa aiki tukunna har sai abin da Allah. Insha ma Allah duk wani dan keke da ke amfani a kudu, dan OKADA ko dan keke dan arewa ina umurtansa da cewa a wannan lokacin da ya ji cewa an je yaji aiki shi mai aje kayan aikin.